شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. ونشين درسنا دريبيو دا 80 دا تقوس فكرتون بلوغ المرام من أدلة الأحكام لتافي ابن حجر الأسقلاني رحمه الله. منشكين باب الفرائض babin da ke bayani akan kadan daga cikin matsaloli na rabon gado. A yau za mu karanta hadisi na 6 zuwa na 8 insha Allah. Shi wannan darasi yana dauke da bayani akan rabon gado na ma'abota zumunci, wato rabon gado ta sashin zumunci, inda shi ake kira, su ne ake kira zawil arham. Malamai suna kasa masu rabo a gado kashi uku, kamar yadda muka yi bayani a baya. Akwai ashabul fara'id, su ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana rabo da suke samu a cikin alqur'ani. Ashabul fara'id, mataki na farko, wajibi ne musulmi ya san waɗannan ashabul fara'id. Na biyu su ne al'asabatu, bayani akan al'asaba shi ne mafi yawa ta sashen ilimin gado. Idan mutum ya laƙanci abinda ya shafi bayani da ya shafi al'asaba, to zai samu sauƙi ta wajen fahimta rabon gado. To sai na uku su ne mirasu zawil arham, gado da ya shafi ma'abota zumunci, wanda shi ne karatunmu na yau. Zai yi magana a kai kaɗan insha Allah domin samun cikakken ilimi game da al'amarin da ya shafi gado. Dole ne sai mutum ya sa littafinsa a gaba. Shi ya sa wasu malamai gaba ɗaya ma ba su sanya wato sashi na rabon gado a littafin fiƙhinsu, saboda yana da wahalan ganewa. A kitabu ta'rifat na al-Imam al-Jurjani shafi na 108 yace, asali idan aka ce zawil arham fi lugha bi ma'ana zawil qaraba mutlaqan, dangi gaba ɗaya su ake kira zawil arham. Idan aka ce zawil arham ana nufin dangi, danginka gaba ɗayansu. Amma ta sashin shari'a, ta sashin abin da ya shafi rabon gado, idan aka ce zawil arham ana nufin kullu qaribin laysa bi dhi sahmin wala asaba, wani ne dan uwanka makusancinka amma baya cikin zawil wato ashabul furud, sannan kuma baya cikin al'asaba. Idan baya cikin ashabul furud, waɗanda Allah ya bayyana cewa za su samu rabon gado,
sai aka duba aka samu baya cikin al'asaba al'asaba sune mazaje waɗanda suke kusanci da kai waɗanda babu mace a tsakaninku wanda mun yi magana a kansu to duk wani dan uwanka wanda baya cikin ashabul furud baya cikin al'asaba to malamai suna aje shi zawil arham wato wanda zumunci ne hada ku wannan mas'ala ta zawil arham mas'ala ce da ta samu sabani a tsakanin magabata tun daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka yasa wannan sabani ya dinga saukowa har zuwa yanzu game da fahimtar asalin hukunci game da zawil arham shin suna da gado ko ba su da shi ga mas'aba ta al-imam malik kamar yadda ya zo cikin kitabul kafi fi fiqh ahli al-madina litafi ibnu abd al-barr Allah ya mishi rahama ina shafi na 561 yayi babi musamman man la yarithu min zawil arhami inda malikin wa ahli al-hijaz mutanen da ba sa samu rabo gado sune zawil arham ga al-imam malik shi bai yadda cewa wanda zumunci ne hada ku kawai zumunci kadai ya hada ku wannan ba shi da gado kuma ya kirga su wajen mutane 16 ne daga cikin yan uwanka amma akasarin waɗannan da ka samu mace take hada ku wato dangantakan da ke tsakaninku ta sashin mace ne don haka a gefen masabata al-imam malik zawil arhami ba sa cikin magada gaba daya da farko akwai al-jaddu abul abi abul ummi baban mahaifiyarka baban mahaifiyarka wanda ya haifi gyatumarka shine abul ummi da al-imam malik yace yana cikin zawil arham saboda gefen mace hada ka da shi ba gefen namiji ba wanda muka yi magana akan kaka namiji wannan yana gefen mahaifi ne amma idan aka ce mahaifin mahaifiyarka wannan ya ta gefen mace wannan zumunci ya hada ku sa gefen al-imam malik baya samun gado mutum na biyu al-jaddatu ita ce kaka mace kaga ita ma mace ce saboda haka zumunci ya hada ku ummu abil abi mahaifiyar baban babanka kaga mahaifiya ce saboda haka mace ce ta hada ku na uku al-jaddatu ummu abil ummi kakanka wanda ta haifi mahaifiyarka da kakanka wacce ta haifi babanka da wacce ta haifi mahaifiyarka da waɗannan suna cikin zawil arham na hudu waladul ikhwa wal akhawati lil ummi idan kana da wa ko kana da kani yaran wannan wannaka ko kanin naka ko yarka mace ko wato ko kanwarka wadanda kuka hada uwa wadannan gaba ɗayan suna cikin zawil arham na biyar al-khalu kawunka shi ma baya cikin masu gado saboda zumunci ya hada ku wato akwai mace a tsakaninka da shi wa auladuhu haka nan ƴaƴan kawunka su ma ba sa cikin masu gado wal khalatu da innarka innarka ita ce kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka wa auladuha da ƴaƴanta su ma ƴaƴanta ba sa cikin masu gado wal ammu lil ummi wa auladihi baffanka ta sashin mahaifiya wanda suka hada iyaye da mahaifiyarka da ƴaƴansa duk ba sa cikin masu gado wal ammatu haka idan aka ce babarka kamar kanwar mahaifinka da yar mahaifinka ita ce al'amatu ita ma babu gado a tsakaninka da ita wa auladuha da ƴaƴanta na sha uku wa waladul banati idan kana da ƴa mace ka haifi ƴa mace yaran da ta haifa duka la yarithuna shay'an zukuran kanu aw inasa idan kana da ƴa mace ƴarka mace ta yi aure ta haihu yaran da ta haifa babu gado tsakaninka da su maza ne ko mata duk ɗaya ne suna cikin zawil arham na sha hudu wa waladul akhwati min jami'il jihati yan uwanka gaba ɗaya ta kowane gefe ko dai shakiki ko li abi ko li ummi duk ƴaƴansu waɗannan ana sa su cikin zawil arham
sannan banatul akhawati haka nan yan uwanka ta gefen mata da banatul umuma yaran baffanninka duk suna ciki saboda ka waɗannan al-Imam Malik ya kirga su gaba ɗaya sanya su a cikin zawil arham wato ma abuta zumunci ba sa cikin ashabul furud sannan kuma ba sa cikin al-asaba waɗannan su ake kira zawil arham a fahimta ta al-Imam Malik waɗannan ba sa cikin waɗanda ake sa su wato a cikin waɗanda suke samun gado gaba ɗaya to ya kawo hadisai guda uku waɗanda suka shafi gadon zawil arham mu karanta na farko wa ana abdullahi bin buraidata an karbo hadisi nan daga abdullahi bin buraida yace an ibni buraida ibnu buraida shine abdullahi bin buraida an abihi ya karbo hadisin daga mahaifinsa mahaifinsa sahabi ne shine buraidatu bin al-husaybi al-aslami Allah ya kara masa yarda hadisin buraida أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل للجدة السدس يجي النبي صلى الله عليه وسلم يا سكا مكاكا مچي كاكا مچي تنا سامن كشي دي چكين شدا نربون غادو أما غا قائدة قائدة ريتتي إذا لم يكن دونها أم إذا يكسن چي مهيف يرمم چي بات دري to ashe kenan kaga kakanka mace tana cikin zawil arhami domin inda mahaifiyarka tana da rai kakar ba za ta samu gado ba gaba daya wannan dalilin yasa al-Imam Malik yake sanya kakarka mace ba namiji ba mun riga mun yi magana akan kaka namiji wanda yana kasancewa cikin al-asaba don haka sharadin samun gadon kakanka mace idan mahaifiyarka ba ta da rai rawahu abu daud al-imamu abu daud ya ruwaito yana babi musamman da al-imamu abu daud yayi sunansa babun fil jaddati babi game da bayanin rabon gadon kaka mace wan nasa'i haka na al-imamu nasa'i ya ruwaito shi yana a sunan kubra hadisi na 6338 hadisin nan yana sunan ad-darqutni da kuma sunan kubra na al-imamu al-bayhaqi da kitabul musannaf ibnu abi shayba yace wa sahahahu ibnu khuzaima kuma ibnu khuzaima ya inganta wannan hadisi wa ibnu al-jarud da ibnu al-jarudi shine al-imam abu muhammad abdullah ibn ali ibnu al-jarud an-naisaburi littafin sa shine al-muntaqa fi sunan shine hadisin 960 a littafin sa yace wannan hadisin ya inganta yace wa qawwahu ibnu adiyyi kuma ibnu adiyyi ya karfafa wannan hadisin ya nuna cewa isnadin hadisin yana da kyau ibnu adiyyi shine al-imam abdullah ibn adi al-jurjani wanda yake da al-kamil fi du'afa'ir rijal shine tarjuma ta 4637 ibnu adiyyi al-litafin al-kamil game da wannan hadisin ya ce wali abil munibi wanda ya ruwaito hadisin nan daga abdullah ibn buraida ana kiransa abul munibi shine ubaidullah ibn abdullah al-ataki ana abdullah ibn buraida to shi wannan an samu kace ne ce game da shi amma ibn adi yace hadha ahadith li hadha ahadith ghayru ma zukira ya akwai hadisai da ya ruwaito banda waɗanda aka ambata shine yake cewa wa huwa indi la ba'sa bihi wannan hadisin babu laifi game da shi wannan ita ce kalmar ibnu adi shi yasa ibnu hajar ya ce wa qawwahu ibnu adi ya karfafa wannan hadisi haka nan ibnu hajar a littafin at-talkhis al-habir yayi magana kan wannan hadisin da muka karanta shine hadisi na 3397 yace hadisin abdullah ibn buraida fi isnadihi ubaidullah al-ataki cikin isnadin hadisin akwai ubaidullah al-ataki mukhtalafun fi malaman hadisi sun yi sabani game da hadisai da shi ya ruwaito akwai malaman da suke watsi da hadisin shi amma akwai malaman da suke karba shine yace daga cikin waɗanda suke karban hadisin
akwai masana da aka yi ya kirga su anan anan bulugul maram yace ibnu khuzaima ya inganta hadisin ibnu aljarud ya inganta hadisin ibnu adi ya karfafa isnadin shi alitafin atalqisul habir yace wa sahahahu ibnu sakan ibnu sakan ya inganta wannan hadisin ibnu sakan shine al-imam sa'id bin uthman al-misri wanda ya rasu a hijira ta 353 shi ma yana cikin malaman hadisi to lallai zaka gani a tarihin malaman hadisi akwai wadanda suke ganin hadisin nan yana da rauni akwai kuma malamai masana hadisi da yawa wadanda sun inganta shi shi yasa ibnu hadir ya kawo shi anan hadisin yana da'if sunan abi daud hadisi na 3895 da kuma da'if sunan ibnu majah hadisi na 541 to abinda hadisin yake mana ishara da shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi bayanin rabo na kaka mace mutum ne ya rasu bai bar wasu magada ba sai kakansa mace shin za ta samu gado ko ba za ta samu ba wanda shine abinda hadisin buraida yake karantar da mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da kashi ɗaya cikin shida na dukiyar da wannan mamaci ya bari kakansa mace to ga hadisin ya kawo mana shi kuma ya nuna cewa akwai malamai da yawa waɗanda suka inganta shi a tarihi so koda a ce hadisin yana da rauni malamai suna dogara da cewa sahabbai sun yi aiki da abin da ya zo cikin wannan hadisin koda shi isnadin wannan hadisin yana da rauni saboda an samu hadisai labarai da aka samu daga sayyiduna abubakar as-siddiq Allah ya kara masa yarda waɗannan labarai da aka samu da aka samu a kitabul musannaf na al-hafiz abdurrazzaq da kuma sunan sa'id ibn mansur da sunan ad-darqutni da as-sunan al-kubra na al-imam al-bayhaqi hatta litafin al-imam malik shi ma ya kawo hadisin misali alitahin muwatta hadisi na 1098 hadisin da al-imam malik ya rawaito an ibn shihab an usman bin ishaq bin kharasha an qabisa bin zu'aib annahu qala qabisa bin zu'aib ya bada labari yace zamanin sayyiduna abubakar yana shugabanci Allah ya kara masa yarda جاءت الجده الى ابي بكر الصديق sai ga wata kaka ta zo ga sayyiduna abubakar tasaluhu mirasaha tana tambayan sayyiduna abubakar game da gado gadon jikanta fa qala laha abubakar sayyiduna abubakar sai ya ce mata malaki fi kitabillahi shay'un halittafin allah baki da wani rabo domin in ka dubi alqur'ani babu inda Allah ya fitar da rabo na kaka mace karara kakanka mace ga rabanta a cikin alqur'ani shi yasa ake sa ta a cikin zawil arham tana cikin wato waɗanda zumunci ya hada ku sayyiduna abubakar ya ce alitafin Allah baki da komi wa ma alimtu laki fi sunnati rasulillahi shay'an kuma ni iya sani na a sunnar manzon Allah ma baki da komi Al-Qur'ani bai bayyana rabo da zaki samu ba. Sunnar manzon Allah bata zo da bayani ga abin da zaki samu wato a bayan mutuwar jikanki ba. Yana ga mai ita wannan kakar. Sai ya ce mata farji'i saboda haka ki koma gida hatta as'alan nasa sai na tambaye mutane. Tunda idan shi bai sani ba babu mamaki wani sahabi yana da ilimi. Tana yiwa lokacin da an taba samu irin wannan munasaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan rabon ita kaka mace amma shi sayyidina Abubakar bai sani ba so sai ita wannan kakar ta koma gida fa sa'alan nasa sayyidina Abubakar sai ya tambaye mutane sahabban annabi ya kira sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yace musu to ga wata mace ta zo tana neman rabon jikanta kakaci mace ni kuma a sani na dai a cikin alqur'ani babu inda Allah ya bayani rabo na kaka mace kuma a sunnar manzon Allah ma ban sani ba ko da akwai wanda ya sani a cikin ku al-mughira bin shu'ba sai ya ce hadartu rasulullah al-mughira bin shu'ba
yace na halarci majalisin manzon Allah a ataha sudusa manzon Allah ya ba ma kaka mace kashi daya cikin shida na dukiyar mamaci wato jikanta a kasar dukiyar jikanta shida a bata kaso daya cikin shida shine sai sannan Abubakar ya ce masa hal ma aka gairuka shin akwai wani kuma banda kai wanda ya san haka din sannan Abubakar yana neman a samu shaidu biyu kenan فقام محمد بن مسلمة الأنصاري سي محمد بن مسلمة يميكي فقال مثل ما قال المغيرة سي يفدي إيرن أبن المغيرة بن شعبة يفدا يتي للي النبي صلى الله عليه وسلم يا تبا يم بياني غمد ربما ماشي كاكا غمد دوكي يرجي كانتا منظر الله يتي أباتا كسو ديش كنشدا to an riga an samu sahabbai mutum biyu ga al-mughira bin shu'ba ga muhammad bin maslama al-ansari fa anfadahu laha abubakar as-siddiq sai sanna abubakar yace to an gama dama hujja ake nema ni ban sani ba amma ga wasu sahabbai sun ba da shaida saboda haka sayyidina abubakar sai yace abinda zaki samu a dukiyar jikanki shine kaso daya cikin shida to bayan haka ya faru wannan yana cikin littafin muwatta ثم جاءت الجدة الأخرى إلى عمر بن الخطاب تسأله ميراثها سيغا وتا كاكان كما تازو شي وانشان ماماچين دي كاكان كاسان كاكاني سونا زوا تا جيفان اوبا دي جيفان اوا سيغا داي جيفان كما سيغا وتا كاكا تازو لوكاچين كما سيدنا ابو بكر يا ريغا يا رسول ان سيدنا عمر شي ني خليفه تزو تاچي تو يدان تانا بوكاتان غادون جي كانتا فقال لها سيدنا عمر يجي ما لك في كتاب الله شيء باكي ده كومي الاتاف من الله وما كان القضاء الذي قضي به الا لغيرك وانشان حكمشي ده كيكا جي اني دا تو اني ما وني ني باكي با وما انا بزائد في الفرائض شيء اني كو بدان قارا كومي اتصالن ربان غادو با دي سيدنا عمر ولكنه الا اياكا ابين ده زا اي ذلك السدس wannan kashi daya cikin shidan shi za ku raba komai yawanku kaga kenan kashi daya cikin shida shine ake rabawa kakanni komai yawansu ba za a ce wannan a bata kashi daya cikin shida wancan ma a bata kashi daya yace fa inijtama'tuma idan aka samu kakamace ta gefen uba kakamace ta gefen uwa kaga kenan kakanni biyu sun hadu fa huwa bainakuma sai a dauki kashi daya cikin shida a raba muku wa ayyatukuma khallat bihi idan ku aka samu mamaci ya bar kaka daya ne fa huwa laha to wannan kashi daya cikin shidan nata ne ita kadai idan ya bar biyu su raba kashi daya cikin shida ba za a da sake ƙara wani kashi daya cikin shida akan rabo na kaka mace wato game da dukiyar jikanta ba so kaga wannan ya nuna cewa sayyidina abubakar ya yi hukunci wanda ya zo cikin wannan hadisin da muka karanta ko da shi kansa hadisin yana da rauni an samu munasaba da ta auku a zamanin sayyidina abubakar da kuma zamanin sayyidina umar Allah ya kara musu yarda akwai riwaya da ta zo har yanzu tana cikin muwatta yana mujallad nabi shafi'i 513 an yahya bin sa'id an al-qasim bin muhammad annahu qala atatil jaddatani ila abi bakr as-siddiq kakanni biyu sun taba zuwa ga sayyidina abubakar kakanni biyu mata suka zo ga sayyidina abubakar fa arada an yaj'ala sudusa lillati min qibali al-ummi sayyidina abubakar sai yayi nufin zai ba ma kakan da take ta gefen uwar mamacin maimakon kakan da take gefen uban mamacin ya neme ya bata nata wannan kaso daya cikin shida sai wani mutum ya ce masa idan ka ki ba makaka ta gefen uban to za a yi kuskure domin in karfi ne tafi wancan ma karfi kaka ta gefen uba a ce an hana ta an ba kaka ta gefen uwa sannan abubakar ya ce to tunda kakanni biyu ne suka zo wannan ta zo ta gefen uba wancan ta zo ta gefen uwa faja'ala abubakar ne sudusa bainahuma sannan abubakar sai ya ce ku je ku raba kashi daya cikin shidan wannan kaso daya cikin shidan shine dai za a raba musu irin hukuncin da sayyidina umar ya aikata kaga wannan ya nuna hukuncin halifofi biyu daga cikin khulafa'ur rashidin wanda kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni
duk sa'ilin da waɗannan suka hukunta wani al'amari to mu dauka matukar wannan hukunci bai saba ma nassi na alqur'ani ko hadisin manzon Allah ba sannan akwai riwaya ta uku hadisin Qabisa bin Zu'ayb ja'at al-jaddatu ila Abi Bakr ba'da Rasulillah wata kaka ta taba zuwa ga sayyidina Abu Bakr a bayan rasuwar manzon Allah da tazo fa kala sai ta ce inna ibn ibni ko dai ta ce dan dana ko kuma ibn ibnati mata ko dan dana ko dan yata ya rasu a matsayin ita dai kakan wannan da take neman gadon sa ne wa kad ukhbirtu anna li fi kitabillahi haqqan kuma an gaya min cewa ina da haƙƙi a littafin Allah shi yasa na zo wurin ka gaya min me zan samu daga dukiyar jikana sai sayyidina Abubakar ya ce mata ma ajidu laki fi kitabillahi haqqan ni ban samu kina da wani haƙƙi a littafin Allah ba wa ma sami'tu an-nabiyya yaqdi laki bi shay'in ban taba jin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci game da rabon kaka mace daga dukiyar jikanta ba sai ce mata wa sa'asalu an-nasa amma zan tambaye mutane saboda kake je in mun gama zan miki bayani ya zama kaman wancan riwaya da muka karanta lokacin da ya kira sahabbai tambaye su al-mugira bin shu'ba yace a ataha rasulullahi sudusa waye zai zama shaida muhammad bin maslama ya tashi fa shahida aka samu mutum biyu ga al-mugira bin shu'ba ga muhammad bin maslama sun ba da shaidar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta kaka mace tana samun kashi daya cikin shida na dukiyar jikanta fa ataha sudusa sai sayyidina Abubakar ya bata kashi daya cikin shida na dukiyar jikanta to bayan ya faru sun faja'atil lati tukhalifuha ummul ummi ita wannan uwar mahaifi ne ta kawo damuwarta zamanin sayyidina Abubakar sayyidina Abubakar ya ce tana da kashi daya cikin shida to bayan sayyidina Abubakar ya rasu sai ga kuma uwar mahaifiyar mamacin ita kuma sai ta zo a ummul abi ila umar bin al-khattab fa ataha sudusa sayyidina umar sai ba ta kashi daya cikin shida thumma qala yace ayyukuma in faradat fa huwa laha tunda ku biyu ne to raba sudusi za ku yi amma in daya ce to za a ba ta kashi daya cikin shida wa in ijtama'tuma fa huwa bainakuma wanda hadisin isnadinsa ya inganta waɗannan labarai kamar yadda muka ce sun tabbata daga game da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar Allah ya kara musu yarda domin haka yasa ake aiki da wannan hadisin ko da isnadin hadisin Buraida bin al-Husayb yana da rauni bare ma akwai malaman hadisi da suka ce hadisin nan ya inganta la shakka idan mutum ya rasu ba shi da magada sai kakarsa mace to wannan shine hukuncin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuma shine hukuncin da sayyidina Abubakar ya aike da shi shine hukuncin da sayyidina Umar bin al-Khattab ya aike da shi in ka dubi sharh sunnah na al-Imam al-Bagawi mujallad 8 shafi na 347 yana cewa hadha hadithun hasanun al-Imam al-Bagawi yace wal ilmu alayhi inda ahli al-ilmi al-amalu alayhi masana suna aiki da wannan hadisi masana suna aiki da wannan hukunci wannan ka'ida anna lil jaddati sudusa ita kaka mace tana samun kashi daya cikin shida na dukiyar jikanta sawa'un kanat ummul ummi ko dai uwar mahaifiya aw ummul abi ko kuma uwar mahaifi duk dai kowani gefe abinda za ta samu kenan wa idha jtama'ata idan sun hadu ya zama akwai kaka ta gefen uba akwai kaka ta gefen uwa fa zalika sudusu bainahuma nisfani sai a raba musu kashi daya cikin shida din nan ba wai za a ba ma kowa kashi daya cikin shida ba wala miratha li abil ummi wala li kulli jaddatin tudli bihi wala miratha lil jadda ma al ummi amma kaidar ita ce abinda yazo cikin hadisin da muka karanta shine idza lam yakun dunaha ummun yaushe ne kaka take samun gado idan uwar mamaci ba ta da rai
idan uwar mamaci tana da yadda take gefan mahaifiyar mamaci ba za su samu gado ba idan mahaifiyar mamaci tana da rai wannan ka'ida ce wanda ya kamata mu sani don haka yasa in ka dubi hadisin Abdullah ibn Buraida an abihi Buraida ibn al-Husayn anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ala lil jaddati sudusa annabi ya sanya kaka mace tana samun kashi daya cikin shida na dukiyar jikanta me sharadin iza lam yakun dunaha ummu wannan sharadi ne idan mahaifiyar mamaci ba ta da rai amma idan mahaifiyar mamaci tana da rai to da kakan mamaci ta gefan mahaifinsa da kakan mamaci ta gefan mahaifiyar duk ba za su yi gado ba amma ka lura shi kuma idan uban yana da rai idan uba yana da rai yana hana kaka ta gefan shi ya yi gado amma ba zai hana kaka ta gefan uwar ta yi gado ba amma ita mace tana hana kakannin gaba ɗaya su yi gado idan mahaifiya tana da rai to duk wata kaka mace ga mamaci ba za ta yi gado ba ta gefan baban shi ta gefan maman shi duk ɗaya ne wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Baghawi a cikin sharh sunna al-Littafi al-Mughni a mujallar na shida shafin 189 Ibn Qudama al-Maqdisi yace ajma'a ahlul ilmi masana sun yi ijma'i ala anna al-umma tahjubul jaddati min jami'il jihati kaga ka'ida kenan wato anan babu ma sabani duk malaman sunna sun yi ijma'i fahimtar su ta zo daya akan cewa ita mahaifiyar mamaci tahjubul jaddati mahaifiyar mamaci in tana da rai to tana hana duka kakanni mata min jami'il jihati idan mahaifiyar mamaci tana da rai to babu wata kakar mamaci da za ta samu gado babu ita wannan ijma'an shine sai bada hujja da wannan hadisi da muka karanta Ibn Qudama hadisin Abdullah ibn Buraida wanda yake cewa idza lam yakun dunaha ummun hadisin yana sunan Abi Dawud وهذا يدل على انها لا ترث معها شيئا ولان الجده تدلي بالام دليل رشن اوا كاكا تكي سامون غادو فسقطت بها دون هكا اذا اكو اوا اذا اكو مهيفيا تو كاكا تا فادي اذا اكا تشي تا فادي با تا سامون غادو كسقوط الجد بالاب كما مثال اذا اكا تشي مامتي يانا دا اوبانسا دا ري تو كاكانسا بايا ماغانا غادو اوبان مامتي يانا دا ري ai sai an rasa uba sai kaka ya shigo saboda haka tunda mahaifi yana da rai to kakansa bai samu gado ka suqutul jadd bil abi wa ibn al ibni bihi idan aka ce kana da jika sannan kana da da wannan jikan naka ba zai magana gado ba tunda danka yana da rai dama a rashin da ne jika yake samu gado walil jaddati idza lam takun ummun as-sudusa yace kuma malaman sunna sun tabbatar da wannan hukuncin da yazo cikin hadisin Abdullah ibn Buraida wanda shine sayyidina Abubakar ya hukunci da shi da kuma sayyidina Umar menene kaka take samu tana samun kaso daya cikin shida ne kawai ya kawo bayanin Abubakar ibn al-Munzir ajma'a ahlul ilmi ala anna lil jaddati sudusa idza lam yakul lil mayyit umm duk malaman sunna sun ijma'i akan haka ita kaka tana samun kaso daya cikin shida ne idan mamaci bai bar mahaifiya ba kusan duk malaman sunna sun ijma'i akai yana cewa in banda wata fahimta da aka samu daga Abdullah ibn Abbas ala annaha bi manzilatil ummi wannan fahimtar ba a mala akari da ita saboda fahimta ce shazza ta saba ma abinda kusan duk malaman sunna suka tsaya akai so wanda ita ce ka'ida game da rabo wanda kakar mutum mace take samu ta kowane gefe ba bambanci tsakanin gefen mahaifi gefen mahaifiya al-Littafi Majmu'u Fatawa mujallal 31 shafi na 353 Ibn Taymiyyah yayi magana kan wannan hadisin da muka karanta da kuma ainihin mas'alar da ta shafi rabon gado
na kaka mace yace fal jaddatu wa in summiyat umman ita kaka ko da ce an kira ta da sunan mahaifiya amma ba ta shiga hukuncin mahaifiya al mazkura fil fara'id asalin hukuncin mahaifiya a rabon gado kaka ba ta shiga karkashin wannan fa udkhilat fi lafdhil ummahati wanda ya taho umuman inda Allah yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum wannan kalma ta ummahatukum ta shafi iyaye ta shafi kakanni walakin rasulullah a'ataha sudusa shi manzon Allah ya hukunta ita kaka mace tana samun kaso ɗaya cikin shida ne na dukiyar jikanta fa sabata mirafuha bi sunnati rasulillah saboda haka gadon kaka mace ya tabbata ta hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walam yunqal anhu lafdhun amman fil jaddat amma a ce ga wata ka'ida da aka samu daga annabi ka'ida game da rabon gadon kakanni mata ba a samu wannan ka'idar ba bal warasa al jaddata allati sa'alathu wannan kakan da jikanta ya rasu tazo ga annabi tace ya rasulullah jikana ya rasu me dan samu a gadon shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace as-sudus shine wanda al-mughira bin shu'ba ya bada labari da kuma muhammad bin maslama falamma ja'at as-saniya ababakari bayan manzon Allah ya rasu sai ga ɗaya kakar kuma ta zo wajen sayyidina abubakar ce to ni ma ina buƙatar gadon jikana wato ita ma kaka ce ta ɗaya gefen ja'alha sharika li'ula fi sudus shine ibnu taymiya yace sai sayyidina abubakar ya mai da ita wannan kakar ta biyu ta koma ta yi tarayya da wancan kakar ta farko su yi tarayya akan sudusin nan ba za a ƙara ma wata sudusi ba kaga ya gwada cewa hukuncin kakanni gaba ɗaya yana kan wannan sudusi ɗin ne wa katana za an nasu fil jaddati fa qila la yarithu illa al isnatani ummul ummi wa ummul abi akwai malaman da suke cewa to kakanni gadon su yana tsayawa daga biyu ne kawai uwar mahaifi da uwar mahaifiya wanda shine fahimtar al-Imam Malik saboda shi al-Imam Malik gaba ɗaya zawil arham ya ce ba su ma da gado zawil arham ba su cikin masu gado al-Imam Malik ya ce tunda an samu nassi daga manzon Allah annabi ya ba ma kaka kashi ɗaya cikin shida to la shakka idan aka yi mutuwa ya zama babu magada sai kaka mace to kakan nan za a dubi ta gefen baban kaka ɗaya ta gefen mahaifiya kaka ɗaya su kaɗai ne da su yi gado to wasu malaman suna ganin yana iya yin haka amma dai ba a samu ka'ida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tabbatar da hukuncin da ya shafi kakanni gaba ɗaya ta sashin gado ba sai mu karanta hadisi na gaba wa anil miqdam bin ma'di karib an karbo hadisin daga al-miqdam bin ma'di kariba radiyallahu anhu Allah ya kara masa yarda قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المقدام يأتي منظر الله يأتي الخال وارث من لا وارث له كاو ميقاد مر مقاجين إن جاء النبي صلى الله عليه وسلم كاو ميقاد مر مقاجين وتو كاو ينا قاد متمند باشد مقاجي so kaga anan ashe kawu ya shiga cikin zawil arham in an ce ba shi da magaji babu ashabul furudi babu al asaba don haka ka'idar gado ta zawil arhami gado ta ma'abota zumunci baya tabbata sai an rasa ashabul furudi kuma sai an rasa al asaba yace akhrajahu ahmad al imam ahmad ya fitar da wannan hadisi wal'arba'a haka ashabu sunan mutum hudu sun ruwaito hadisin yana sunan abi daud babun fi mirathi dhawil arham sunan babin da al-imam abu daud ya kawo hadisin gadon ma'abota zumunci sune dhawil arham an al-miqdam qala qala rasulullah al-miqdam bin ma'di karib yace annabi sallallahu alaihi wasallam yace man taraka kallan
man taraka kallan fa ilayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk mutumin da ya bar nauyi to a kawo gare ni. Mutum ne ya rasu yana gaya masahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya rasu musulmi sai ya bar nauyi, nauyi na iyali, nauyi na basussuka, bayan da za a biya sai Annabi yace ku zo ku same ni, ni zan biya mishi. Shi yasa yace ila Allah wa ila rasulihi, wannan shine lafazin hadisin da yazo a Sunan Abi Dawud. Amma shi Ibn Hajar ya datse hadisin sai ya dauko mahallu shahid kawai, al khal warisu man la warisa lahu, amma hadisin yana da dan tsayi. Annabi yana bayani game da matsayinsa ga al'ummar shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yace idan mutun ya rasu a zamanin shi aka samu wani sahabi ya rasu, sai ya bar kallan, ya bar addaina wal iyala, shine ake nufi da al kallu, ya bar nauyi, ya bar iyalai da yawa, ya bar basu suka ana bin shi. Sai manzon Allah yace ila Allah wa ila rasulihi, wannan nauyi da musulmin nan ya mutu ya bari, a dauko a kawo ma Allah da manzo, saboda haka ni zan biya mar basu suka, ni zan dauki nauyin iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa man taraka malan, wanda ya mutu sai ya bar dukiya kuma, fali warasati, to wannan dukiya ta masu gadon shi ne, kar a kawo min. Idan mutum ya rasu ya bar dawainiya, abin da ya shafi basu suka da iyali, Annabi yace to a zo gurina. Amma idan mutum ya mutu ya bar dukiya, to ta masu gadon shi ne. Sai Annabi yace wa ana warisu man la warisa lahu, ni mai gadon wanda ba shi da magaji ne. A aqilu lahu wa arisuhu, ni zan biya mar diya idan wani abu ya faru, kuma ni ne wanda za gaje shi. Wal khalithu warisu man la warisa lahu, shine sai manzon Allah yace kuma kawu mai gadon wanda ba shi da magaji ne, karshen maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake nuna cewa ashe kawu yana iya gado. Hadisin yana Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, yace siwa Tirmizi, amma banda al-Imam Tirmizi. Al-Imam Tirmizi bai kawo hadisin Al-Miqdam bin Ma'di Karib ba, amma ya kawo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisin Aisha wanda yana Sunan Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-khal warithu man la warisa lahu, kawu yana gadon mara magaji. Mutumin da bashi da mai gado, idan ya rasu ya bar kawu kadai, to kawun zai gaje shi. To kaga an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yazo ta hanyar Al-Miqdam bin Ma'di Karib, yazo ta hanyar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Shine Al-Imam Tirmidhi yace waqtalafa fihi ashabun nabi, game da hukuncin kawu nan ma an samu sabani a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fawarrasa ba'dhum al-khala wal-khalata wal-amma, akwai sahabbai da suke ganin kawu da inna da kanwar mahaifi suna gado, akwai wadanda suke ganin ba sa gado. Sai yace to amma in ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da akasarin malaman sunna, yace ila hadal hadis zahaba aksaru ahli al-ilmi, akasarin masana suna aiki da wannan hadisi. Fi tawrisi zawil arhami, suna cewa ba ma kawu kadai ba, duk wanda zumunci ya hada ka da shi yana iya yin gadon ka. Illa ka'idar gadon, idan an rasa ashabul furud, an rasa al-asaba, to zawil arhami suna iya samun gado. To amma daga cikin sahabbai akwai Zaid bin Sabit, falam yuwarrishum, Zaid bin Sabit shi bai yadda cewa zawil arhami suna samun gado ba. Waja alal miratha fi baitul mal, saboda haka sai yace idan ma mutun ya mutu sai zama ya bar kawunsa ne kadai, to kawun ba zai samu gado ba, sai dai ya dauki dukiyar akai ta baitul mali, wanda ita ce fahimta da Imam Malik, shi kuma ya dauka. Ibn Hajar yace wa hassanahu Abu Zur'at ar-Razi, wannan hadisi da muka karanta akan cewa kawu yana gadon wanda bashi da mai gado, Abu Zur'at ar-Razi ya inganta isnadin sa. Wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim,
al-Imam Ibn Hibban ya inganta shi da kuma al-Imam al-Hakim hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud shine hadisi na 2901 kamar yadda muka ce hadisin yana da ash-shawahid yana da ash-shawahid Ibn Hajar anan ya kawo hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib yace hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib ashabu sunan al-arba'a sun ruwaito shi in banda al-Imam Tirmidhi kuma gaskiya ne amma shi al-Imam Tirmidhi ya kuma kawo hadisin Aisha Allah ya kara mata yarda wanda hadisin Aisha lafazin ya zo ɗaya da lafazin da ya zo cikin hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib sannan akwai ash-shahid guda wanda shine hadisi na gaba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib yana tabbatar da cewa kawu yana samun gado wannan ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma malamai da yawa sun inganta hadisin yanda Ibn Hajar ya kawo sunayensu kamar Abu Zur'atu Razi kamar Ibn Hibban al-Imam al-Hakim hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 2901 sannan hadisin ya samu ash-shahid ta riwayar Aisha Allah ya kara mata yarda ita ma Aisha ta ba da labarin hadisin manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-khalifu wa al-khalu warithu man la waritha lahu kawu yana gadon mutumin da bashi da mai gado mara magaji kawu yana iya gadon mara magaji amma in ka lura da wannan lafazi yana nuna cewa kawu yana cikin zawil arham domin duk mutumin da za a ce zai yi gado amma ga sharadi so kaga sai in an rasa sharadin kafin ya samu gado annabi ya ce mara magaji gaba daya wato babu mai gadon mutumin min asabil furud babu mai gadonsa min al-asaba ya zama mutum ya rasu ba shi da wani mai gadonsa sai kawun shi manzo Allah ya ce to kawun zai iya gado ashe kaga sharadin sai an rasa kowa kafin kawu zai iya gado ya zo cikin hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib ga hadisin Aisha to sai ya kawo mana daga cikin ash-shawahid shine hadisi na gaba wanda wannan hadisin yana karfafa cewa ashabul furud zawil arham suna yin gado wa an abi umamata bin sahlin an karbo hadisin daga abu umamata bin sahlin radiyallahu anhu Allah ya kara masa yarda qala yace kataba ma'i umar kataba umaru ila abi ubaidata haka akwai hadisin da yazo da kataba ma'i umar ila abi ubaida radiyallahu anhu wato sayyiduna umar ya rubuta takadda ya aika ma abu ubaida bin al-jarrah Allah ya kara musu yarda anna rasulullahi qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wa rasuluhu maula man la maula lahu Allah da manzonsa su ne masu jibintar wanda ba shi da mai jibintar shi wal khal warithu man la warisa lahu kuma kawu shine mai gadon wanda ba shi da mai gado idan aka ce Allah da manzo suna jibintar wanda ba shi da mai jibinta misali a ka'ida ta musulunci idan mutum yayi laifi idan aka samu mutum ya kashe wani kisa na kuskure idan aka samu kisan kuskure to dole za a biya diya ita wannan diya ba wanda ya kisan ne kadai zai biya ba danginsa ne za su biya dangin su za su hadu su biya wannan diyar to sai ya zamanto mutum ya yi kisa gaba ɗaya ba shi da dangi shine abinda annabi ke nufi da man la maula lahu mutum ya yi kisan kuskure danginsa ya kamata su hada kai su biya mar diya sai zamanto shi ba ima da dangi shine sai manzon Allah ya ce duk mutumin da ba shi da dangi to Allah da manzo su ne masu jibintarsa shine abinda manzon Allah yake nufi idan wani musulmi aka samu diyar kisan kuskure tana kansa kuma gashi ba shi da yan uwa sai manzon Allah ya ce a zo a same ni ni ne gatansa
wato ni ne zan taimaka a biya wannan diya a madadin sa. So wannan yana nuna maka yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da al'ummar shi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kulawa da al'amarin musulmai gaba daya. Idan kana da rai ya zamanto baka da wata gata, Annabi ya ce to ni ne gatanka. Idan ka mutu aka samu ka bar iyalai da yawa, ka bar basu suka, manzon Allah ya ce a zo guri na zan biya. Haka Annabi ya ta yi har Allah ya karbi ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi watsi da al'amarin al'ummarsa ba. To shine sai Annabi a ƙarshen magana ya ce wal khalu warithu man la warisa lahu, kuma kawu yana gadon wanda ba shi da mai gado. Wato kawu mai gadon mara magaji ne. To kaga an samu hadisi na uku kenan. Na farko al-Miqdam bin Ma'di Karib, mun ce akwai ash-shahid ta hadisin Aisha wanda yana sunan Tirmizi. To sannan kuma ga hadisi na uku, hadisin Abu Umamah bin Sahal yace rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, yana al-Musnad hadisi na 325. Yanda hadisin yazo a littafin al-Musnad, abinda ya faru shine حديث أبو أمامة بن سهل بن حنيف كتب عمر إلى أبي عبيدة بن الجراح. سيدنا عمر يا ربو تتكد داي أيكا مكومندن سنياكي شين أبو عبيدة بن الجراح. أبين دا وسيكة تكون سا وسيكة سيدنا عمر لوكة سيدنا عمر ينا حليفة شين شوكبا yace allimu gilmanakum al'awma wa muqatalatakum ar-ramya. Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa ya aika ma komandansa, yace a koya wa matasa harbi, a koya musu harbi da kifiya, sannan kuma a koya musu ninkaya, domin Larabawa ba su da koguna, ba su da rafuka. Misali in ka tafi Makka baka gani, in ka je Madina baka gani, saboda haka Balarabe bai saba da ya shiga ruwa yana ninkaya ba. To yanzu musulunci ya yi faɗi, sai an ƙetare ruwa kafin a je wata ƙasa. Wata ƙasar ma a cikin teku za a yi yaƙin. Idan Balarabe bai koyi ninkaya ba, ba zai kai labari ba. Shine Sayyidina Umar ya ce to Abu Ubaida al'amarin ya fara tsananta, saboda haka ka koya wa matasa harbi da kifiya da kuma ninkaya, wato iya ruwa. Fa kanu yaktalifuna illa al-agra, saboda ka sai matasa fa aka sa su a gaba ana ta training. A zamanin Sayyidina Umar ana training, in an fita bayan gari ana koyon harbi. Fa jaa sahmun garbun ila gulamin fa qatalahu, ana nan a bayan gari ana ta koyon harbi, sai ga wata bakuwar kifiya ta zo ta samu wani matashi ta kashe shi. Idan aka ce bakuwar kifiya, ba a san ta ina ta fito ba, ba a san waye harbo ta ba, tunda an fita ne ana koyon harbi, ka san yana iya faruwa. Saboda haka kifiya ta zo ta samu wani saurayi ya rasu. Falam yujad lahu aslun, an yi ta kokarin a gane kifiyar waye, ba a gane ba. Wa kana fi hajri khalil lahu, shi wannan yaro da ya mutu a wajen training na harbi din, sai zama dama can ba shi da iyaye, kawunsa ne yake rike da shi, a wajen kawunsa yake. Saboda haka sai Abu Ubaida ya rubuta takarda ya aiko ma Sayyidina Umar, anna rajulan rama rajulan bi sahalin fa qatalahu. Ya amiral mu'minin, ka ce mu rika koya wa matasa abin da ya shafi ninkaya da kuma harbi. To ga abin da ya faru, an samu kifiya ta zo ta harbe wani yaro, ba a san waye wanda ya kashe shi ba. Wa laysa lahu warisun illa khalun, ba shi da kowa sai kawunsa, dama a hannun kawun nashi yake. Shi Abu Ubaida ya aiko takarda ya aiko ma Sayyidina Umar, saboda haka ya za a yi. Fa kataba fi zalika Abu Ubaida bin Jarrah ila Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma, dama Sayyidina Umar shi ya ba da umarni a ringa hakan. Gashi ana yin training, wani yaro ya rasa ransa yana hannun kawunsa, shi wannan saurayi waye zai gaje shi? Kina Abu Ubaida ya aika ma Sayyidina Umar. Fa kataba Umar, sai Umar, Sayyidina Umar ya rubuto amsa ya aika ma Abu Ubaida, anna rasulullahi qala,
manzon Allah ya ce Allahu wa rasuluhu maula man la maula lahu, Allah da manzonsa su ne masu jibintar wanda ba shi da mai jibintarsa, wal khalu warisu man la warisa lahu. Manzon Allah ya ce kawu yana gadon mutumin da ba shi da mai gadonsa. So kaga an samu hadisi na uku, ga hadisin da muka karanta na al-Miqdam bin Ma'di Karib, ga hadisin Aisha, ga kuma hadisin Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar da kansa ya aika Abu Ubaida ya ce ga abinda manzon Allah ya faɗa. So ashe kenan kawu yana gado, kawu yana samun gado. Shine ya ce wal arba'a, bayan al-Imam Ahmad ashabu sunan al-arba'a su rawaito wannan hadisi siwa Abi Dawud, in banda al-Imam Abu Dawud. Wa hassanahu at-Tirmidhi, kuma al-Imam at-Tirmidhi ya ce isnadin hadisin nan yana da kyau, shine hassanahu, yana babu ma ja'a fi mirasil khali, kuma hadisin yana as-sunan al-kubra da al-Imam an-Nasa'i da kuma sunan Ibn Majah. Ya ce wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin shi ma. Fa huwa sahihun bi shawahidihi as-sabiqa, saboda haka hadisin nan ai Ibn Hajar ya kawo su ne a jere a wuri guda saboda ya karfafa su, ya tabbatar maka kawu yana iya gado. Amma taya za a yi kawu ya yi gado? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan babu wani mai gado sai kawun, to kawu zai gado. Shine ma'anan al-khalu warithu man la warisa lahu, kawu mai gadon mara magaji ne. Idan mutum ba shi da mai gadonsa, to kawu yana iya gadon shi. So wannan waɗannan dalilai da muka karanta, in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta a yau, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kaka mace tana gado, amma an sa mata ka'ida. Akwai ka'ida in ka dubi ƙarshen hadisin. Ga hadisai da muka karanta, kawu yana gado amma an sa mar ka'ida. Waɗannan ka'idoji da aka sassa su suka tabbatar da waɗannan mutanen gaba ɗaya suna cikin zawil arhami, domin zawil arham su ne waɗanda ba sa cikin ashabul furud, ba sa cikin al'asaba, ba sa cikin waɗanda alƙur'ani ya bayyana suna da rabo idan an mutu, shi su ake kira ashabul furud. Ba sa cikin al'asaba su ne waɗanda annabi ya ce idan an gama ba ma ashabul furud an samu ragowa sai a nemi namiji, wannan namijin aula zakarin sai a bashi, wanda su ne ake kira al'asaba. Al'asaba yana izuwa hatta mace, tunda akwai al'asaba bin nafsi, akwai al'asaba bil gairi, akwai al'asaba ma'al gairi. Dama hukuncin da ya fi wahala a gado shi ne gefen al'asaba. An rasa mai gado cikin zawil ashabil furud, an rasa mai gado cikin al'asaba, to sai a koma zawil arhami. Shi yasa kowane hadisi muka karanta za ka ga a ƙarshensa akwai ƙa'ida. Kaka mace tana samun gado sai annabi ya ce idan uwar mamaci ba ta da rai. Shi kaga kenan, inda uwar tana da rai kaka ba za ta samu ba. Manzon Allah ya ce kawu yana samun gado, sai manzon Allah ya ce idan babu magaji ga mamaci. Kaga al-khalu warithu man la warisa lahu, idan akwai magaji fa ba a sa kawu a ciki. Saboda haka yasa shi kawu yana cikin zawil arhami ne. Kuma hatta ta gefen daura aure ba a sa shi. Idan kawu ya daura aure ba tare da izinin wato makusantan wannan mutumin macen ba, auren bai inganta. Auren bai inganta a matsayin kawu kawai ya walici mace ba zai yi ba. Ka'ida ne sai ta rasa waliyai makusanta kafin nan, inda izini kawu zai iya zama wakili na waliyi, amma baya cikin auliya. A littafin Tuhfatul Ahwazi sharhi sunan at-Tirmidhi ya juz'i na 6 shafin 235, kamar yadda muka ce an samu sabani game da gadon ashabul zawil arham, zawil arham na kirga su a farkon karatu, su ne waɗanda mace ke tsakaninka da su ta wajen zumunci, akwai mace a tsakaninka da su, shin suna gado ko ba su gado? Fa aksaru sahaba, akasarin sahabban manzon Allah kamar sayyiduna Umar, sayyiduna Abubakar, sayyiduna Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abu Ubaida bin al-Jarrah,
معاذ بن جبل أبو الدرداء عبد الله بن عباس وندا رواية تفي شهرة كنندقى عبد الله بن عباس يرون توريث ذوي الأرحام ودن من ينصحبه دكسنشي ذوي الأرحام سنة سامون قادو saboda waɗannan hadisai da muka karanta kawu yana iya gado kakarka mace tana iya gado jikarka ta gefan yarka mace tana iya gado amma ka'idar ita ce sai an rasa magada karkab sannan su za su zo wannan ita ce ka'ida wanda in ka dubi duk hadisan da muke karantawa akwai ka'idar karshen kowane hadisi idan ka dawo gefan tabi'ai min tabi'in akwai alqama akwai al-imam an-nakhai akwai shuraihu al-qadi akwai al-hasan al-basri akwai muhammad bin sirin akwai ata bin abi rabah akwai mujahid bin jabar wadannan duk manyan tabi'ai ne su ma sun tabbatar da zawil arhami suna gado ka'idar dai ya zamanto an rasa ashabul furud an rasa al-asaba haka nan al-imam abu hanifa wanda duk wannan ita ce fahimtar su to amma daga sahabbai din sai aka samu zaid bin sabit masani ne kwarai daga cikin sahabban manzon Allah amma shi fahimtar sa sai ta saba ma akasarin sahabban manzon Allah masani ne da shi da Abdullah ibn Abbas dan akwai fahimtar da aka samu shazza ta Abdullah ibn Abbas cewa la mirasa li zawil arhami Zaid bin Sabit da Abdullah bin Abbas su biyu suka ce in dai zawil arhami ne ba su da gado ya za a yi da dukiyar suka ce yudaul malu inda adami sahibil fardi wal asaba yudaul malu fi baitil mali misali idan mutun ya rasu da ya rasu sai ya bar kawun sa kamar yanda ya faru zamanin sayyidina Umar din nan daga yaron nan kifiya ta zo ta same shi ya fadi ya mutu dama a hannun kawun yake sai aka samu yaron yana da dukiya sai suka ce dukiyar ba ta kawun bane a kai ta baitul mali kaga kenan kawu ba yanda za a yi gado wannan ita ce fahimtar Zaid bin Sabit to wannan fahimtar ita ce al-Imam Malik ya dauka ita ce fahimtar da ake aiki da ita yammacin Afirka dan ita ce masaba da kotuna suke la'akari da shi amma sahabata al-Imam Malik ashabul furud da al-asaba sune kadai magada don haka idan aka samu wani yana cikin zawil arhami ba zai gado ba amma al-Imam Shafi'i shi yana shi ma haka yana da fahimta irin ta al-Imam Malik amma shi ya sassauta yace idan a kasan akwai baitul mali to kar a bama zawil arhami abinda aka samu na dukiyar gado sai dai a sa shi a baitul mali amma idan a kasar babu baitul mali to kaga kenan sai a bama wannan din a rashin baitul mali wanda wannan fahimta ita ce ta al-Imam Malik kuma in ka dubi hujjoji wadanda malamai suka tabbatar akan cewa zawil arhami suna gado hujjojin suna da yawa ga hadisan nan da muka karanta a jere hadisin da ya shafi gadon kaka mace game da jikanta don tana cikin zawil arhami sannan ga hadisai da suka zo da bayanin kawu yana iya samun gado wanda shi ma yana cikin zawil arham in ka dubi nailul awtar al-imam ash-shawkani rahimahullah a juz'i na 6 shafin 180 yayi magana filla game da mushkila da aka samu ta wajen rabon gado na kaka da kuma zawil arham yace in ka dubi umumul adilla min al-qur'an in ka dubi al-qur'ani kansa kamar misali suratul anfal aya ta 75 Allah madaukake yace wallazina amanu min ba'du wa hajaru wajahadu ma'akum fa ulaika minkum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah inna Allaha bi kulli shay'in alim wannan yana suratul anfal ko da dai aya ce da take magana umuman akan muminai gaba daya amma hakika wannan yana gode cewa idan mutum akwai zumunci tsakaninka da shi to ai yafi kusantar ka akan a ce gaba daya ma babu alaka tsakaninku
ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin awla bi ba'dhin wana ya rasul bi bar ashabul furud ba bi bar al asaba ba amma ya bar zawil arhami shi kuma Allah yace awla bi ba'dhin ya fa ace babu ai ya fa ace babu ya mutu babu kowa sai kawu to ai ya mutu da wani kuwa wanda ya bar kawu awla bihi ya fi cancantar ace ya fi wanda zai mutu bai bar kowa ba inji Allah subhanahu wa ta'ala sannan al-imamu shaukani yace kuma da aya da ta zo a suratul nisa'i in ka dubi wannan aya tana nuna cewa zawil arhami za su yi gado domin Allah madaukaki yace lirrijali nasibum mimma taraka alwalidani walaqrabuna walin nisa'i nasibum mimma taraka alwalidani walaqrabuna sai Allah yace mimma qalla minhu aw kasura anan Allah madaukaki yace maza suna samun rabo daga abin da iyayensu suka mutu suka bari wal aqrabuna da mafi kusanci in aka ce mafi kusanci ashe hatta zawil arhami sun shiga mafi kusanci idan aka ce wanda ya rasu bai bar kowa ba sai kawu to ai shine mafi kusanci kuma Allah ya ce za a samu gado tsakani lirrijali nasibum mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibum mimma taraka alwalidani wal aqrabun Allah ya ce mimma qalla minhu aw kasu komi kankanta komi yawa idan aka ce an yi mutuwa ba a cewa banda mace wannan haramun ne al'ada ce mara kyau a ce ai wannan gado na maza ne banda mata Allah bai yadda ba Allah ya ce komi kankantar abinda aka mutu aka bari maza na da rabo mata na da rabo to a cikin bayanin sai Allah ya nuna cewa wal aqrabuna mafi kusanci ga mamaci suna samu ashe kenan ashabul furud suna cikin al aqrabun al asaba sune mabiya bayan su sai wa sai zawil arhami suma al aqrabuna shine al-imamu shaukani yace lafdhur rijali wan nisa'i wal aqrabin yashmaluhum idan aka ce maza mata al aqrabuna ya hada hadda zawil arham don haka in ka hada da wadannan hadisai wal ahadisu fiha ma taqaddam min al maqal ko da dai hadisai din an samu wadanda suke da isnadi masu rauni amma da yawa malaman hadisi sun inganta su amma al i'tizaru an al ahadis al babi bima fiha min al maqal faqad arafta man sahhaha min al a'imma yace idan ma wani yace maka hadisai da muka kirga din na ai ana cewa suna da rauni yace to ai ibnu hajar ya kirga maka fitattun masana hadisi a tarihi waɗanda suke ce maka wannan hadisi ya inganta wannan bai inganta ba ya kirga sunayen su ibnu hajar ya nuna maka cewa sun ce hadisan sun inganta so kaga kenan hujjan ta fi tabbata ga mutumin da yake cewa zawil arhami suna gado amma sharadi idan babu ashabul furud da kuma al-asaba akwai abubuwa guda uku wadanda zamu duba kafin mu dakata insha Allah na farko shine sifatut tauris yaya ake raba gadon ashabun wato zawil arhami sifatut tauris wanda yazo cikin raddul muhtar yana mujallal shi da shafi na 792 wato shi mutum in ka lura zaka ga yana da sassa kashi hudu saboda haka malamai suna la'akari da waɗannan sassa ta wajen bayanin gadon mutum na farko shine juz'ul mayyiti thumma asluhu thumma juz'u abawayhi thumma juz'u jaddayhi aw jaddatayhi wato abinda ake nufi yuqaddamu juz'ul mayyit idan mutum ya rasu farkon abinda ake la'akari da shi shine tushen sa da zaran mutum ya rasu abinda ake dubawa auladul banati wa auladu banatil ibni wa isafar wana ya rasu bai bar ƴaƴa ba amma sai a dubi ƴa mace fa ya bari ba za a fara duba saman shi ba sai an dubi ƙasan shi ka'idar farko kenan za a fara duba ƙasan shi an san ya mutu ba shi da ƴaƴa maza in yana da ƴaƴa maza magana ta ƙare amma sai ya zama ya mutu babu ƴaƴa maza
babu ma ƴaƴa mata din amma kuma akwai yar yarsa jikar sake nan ta gefan ƴamace ai tana cikin zawil arhami abinda muka gabatar da bayani akai shine idan kana da ƴamace duk yaran da ta haifa ba sa gadon ka saboda suna cikin zawil arhami a ka'ida ta malikiya amma bisa waɗannan dalilai da muka karanta yana nuna cewar za su iya gadon ka a rashin magada dan shine abin da muka fahimta ta hadisi da muka karanta din nan to dan haka idan mutun ya rasu farkon abin da za a duba ta kasan shi ya bar ƴamace ace ya bar ƴamace akwai jikoki koda ace ba ta dan dan sa namiji ba ta ƴamace to su za a fara gabatarwa ana fara la'akari da kasa na mutun wa in safar sannan nabiyu summa asluhu sannan sai a dubi ainihin asalin shi kansa mamaci din wa humul jaddul fasid wal jaddatul fasida wa in alaw an fara duba kasan shi wana ya rasu ba shi da magada ashabul furud babu al asaba sai zawil arhami su ne yassa mace ta haifi yaya wadannan zawil arhami ne to amma su da a fara gabatarwa sai aka duba sai aka ga ai bayi ma da yamace su kaga kasan shi babu wani kenan to sannan sai a dubi saman shi saman shi da za a duba tunda bai bar mahaifi ba inda ya bar mahaifi yana da magada kenan sai aka samu bai bar kaka namiji ba inda ya bar kaka namiji yana cikin al'asaba kaga babu ashabul furud babu al'asaba kenan za a samu kaka mace su kaga sai an rasa jikar samace sannan a dubi kakar samace wannan shine mataki na biyu ثم اصله هم الجد الفاسد والجدات الفاسده وان علم ثم جزء ابويه اذا aka dubi sama sai aka samu babu kaka din bai bar iyaye ba kasan shi babu saman shi babu to sai a dubi reshi reshi auladul akhawati li abawayn aw li abin inda a ce ya bar kani kowa ba za a ce wannan yana ce ya bar zawil arhami kawai ba domin idan aka ce wani ya bar kani ya bar wa waɗannan suna cin al'asaba to sai zama bai bar kannai ba amma ya bar auladul akhawati ya bar yassa mace ko kanwarsa ta haihu yassa mace ko kanwarsa ta haifi yara to sai a dubi wannan gefe amma kaga daga mutuwar shi ba za a fara duba ƴaƴan yassa ko kanwarsa ba sai an fara duba jikokinsa idan ba a samu ba sai a dubi saman shi kakanninsa idan ba a samu ba sai a dubi gefe ƴaƴan yassa ko kanwarsa wa auladul ikhwa wal akhawati lil ummi koda sun hada uwa ne kadai ko uba da uwa ko kuma sun hada uba kadai ƴaƴansu waɗannan su za a fara gabatarwa summa juz'u jaddaihi idan aka rasa to sai a dubi kuma ta gefan baffanninsa kaga kenan ƴaƴan ƴan uwansa suke fara zuwa kafin ƴaƴan baffanni da kawunnai to farko kasar mutum za a fara duba sannan saman shi idan an rasa sai a komo sassansa shine kamar ƴaƴan yayu da kannai idan an rasa fa sai a koma ƴaƴan kawunnai da ƴaƴan baffanni amma idan akwai ƴaƴan kannai da yayu ba al'akari da ƴaƴan baffanni da kuma kawunni so waɗannan su ne matakai guda hudu wanda ka'ida ne idan za a dubi rabon gado na zawil arham sai an yi la'akari da su wanda in an samu gefe guda to ya wadatar na biyu shi ne malamai suke cewa yanda ake rabo din akwai abinda shi akasarin malamai suka ɗauka wanda su ake kira ahlul tanzil wannan su ne mafi yawa waɗanda ke ganin idan aka yi rasuwa lokacin da aka duba cikin ƴan uwan mamaci babu ashabul furudi babu al'asaba sai dai zawil arham to waɗannan zawil arham ɗin hukuncin da za a musu shi ne za a saukar da su ne kamar misali da mutum ya rasu sai ya zamanto ya bar jikarsa to jika za ta hauro ta zo matsayin ƴarsa kaga kenan ta sauko ainihin matsayin yassa a maimakon a mata hukunci a matsayin jikarsa
wannan shine hukuncin da za a yi dan haka ba za a yi la'akari cewa jikarsa ci kawai ba za a dauko ta ne a matsayin kamar yarsa wanda wannan shine abin da akasarin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka dauka faman ba'dahum da wanda suka biyo bayan su kuma ita ce fahimta mafi inganci wanda malaman sunna suke riko da ita sai abu na biyu sai abu na uku wato shine cewa ana la'akari da mafi kusanci idan akwai mafi kusanci ga mamaci to wanda yake nesa ba zai samu gado ba da'iman wanda shine abin da yazo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa kaka tana gado idan babu uwa so kaga ita kanta kakar mahaifiyarta ma ba za ta yi gado ba idan akwai ta to haka ne idan akwai na kusa na nesa baya gado yahjubul qaribul ba'ida in kanu fi jihatin wahida inde tana jikan kawu ba zai samu gado ba tunda akwai dan kawunsa to ana la'akari da mafi kusanci ga shi mamaci wanda yake kusanci ga mamaci shi yafi samun gado akan wanda ke nesa to shine al-Usaymin a sharhin da ya rubuta na Bulughul Maram mai suna Fathul Ziljalal wal Ikram yana mujallad na hudu shafi na 352 yace khulasatul kalam a takaice wannan waɗannan hadisai suna karantar da mu da farko aljaddatu kakanni mata suna samun gado annalladhi yarisu ummul umma wa in alat umuma ummul abi wa in alat umuma wa hadha bil ittifaqi duk malaman sunna sun yarda cewa abu na farko game da waɗannan hadisai malaman sunna sun yarda cewa kaka tana samun gado kakan nan ta gefen mahaifi ko ta gefen mahaifiya amma ga ka'ida idan babu mahaifiya wannan duk malaman sunna sun yi ittifaki akai wanda wajibi ne musulmi ya san da wannan idan aka ce an yi ittifaki to babu yadda za a yi kai hukunci kuma ka dace matukar ba ka saba ma wannan abin da malaman sunna suka tsaya mishi to sannan sai ya ce wa huwa min adillati ma yuwarisu wa min adillati bighayri warisin lam taris yace kaifa nuwazzi usudusa idha kunna fi manzilatin wahida fa huwa bainahunna yanda ake rabo idan sun zama zawil arhami suna gefe daya to ana raba musu ne darajar su daya sai a raba musu kamar yanda ya faru zamanin sayyidina Abubakar da zamanin sayyidina Umar kaka ta gefen baba ta zo sayyidina Abubakar ya bata kashi daya cikin shida kaka ta gefen mama ta zo sayyidina Abubakar ya ce to wannan kashi daya cikin shidan shine dai za ku raba kaga saboda darajar su daya ce don haka ba za a sake ba mu wancan kaso daya cikin shida wannan ma kaso daya cikin shida ba wa in kanat ihdahunna adna fa huwa laha wahdaha idan aka samu wanda tafi kusa da shi mamaci to ita kadai take daukan wannan din idan tafi kusa da mamaci to ta hana na nesa ya samu gado din shine yace daga cikin fa'idojin waɗannan hadisai da muka karanta yushtaratu fi mirasil jadda alla yakuna dunaha ummi ka'ida ce kaka ba za ta samu gado ba idan akwai mahaifiya fa in kana dunaha ummun fala mirasa laha idan ya zama akwai mahaifiyar mamaci to kaka ba ta samu gado wannan waɗannan hadisai sun karantar da mu haka li'anna al-umma tahjubuha idan aka ce mamaci ya bar mahaifiya to duk kakanninsa ba su samun gado ta kowane gefe da gefen ita mahaifiyar da gefen mahaifinsa kaka mace ba za ta samu gado ba wa yatafarra'u ala hadhihi al-akhira anna al-ulya min al-jaddati mahjuba bid-dunya wanda kuma wannan ka'idar da annabi da yazo cikin hadisin akan cewa idza lam yakun dunaha ummun kaka tana samun gado idan ba mahaifiya sai malamai suka gane to idan ko akwai mahaifiya kaka ba ta yi gado ba to uwar kakan ba za ta yi gado ba idan akwai kaka kakan kakan ba za ta yi gado ba idan akwai uwar kaka so haka duk sa'ilin da aka samu mafi kusa da mamaci na nesa ba zai yi gado ba saboda wannan kalmar da ta zo cikin hadisin so idan aka ce kaka kuwa anan ana maganar kaka mace wanda ya shafi kowane gefe ya ummul ummi wa ummul abi wa in alauna mahaifiyar mahaifi mahaifiyar mahaifiya
sune ake magana akai dukkansu suna samun gado a rashin magada yace ala kulli halin hadha alhadith yadulluna ala anna liljadda tarithu sawa'un kana min qibali alabi aw min qibali alummi abinda hadisin yake karantar da mu na farko kaka tana samun gado ta kowane gefe ko dai gefen mahaifi ko gefen mahaifiya wanda shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta wanda wannan karkashin haka aka gano cewa zawil arham warisuna shine abinda al-Usaimi yake faɗa yace hadisan nan abinda suke karantar da mu zawil arham suna samun gado kaga kenan fahimtar mazhaba ta malikiya akwai rauni fahimtar mazhaba ta al-Imam Shafi'i akwai rauni me dalili mun kirga tun daga sahabban manzon Allah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, manyan sahabbai fahimtar su kenan. Dalilin waɗannan hadisan, hatta Sayyidina Umar ya yi hukunci da haka, Sayyidina Abu Bakar ya yi hukunci da haka, to sai zamanto za a ce zawil arhami ba za su yi gado ba, wannan ya saba ma nassin hadisi, ya saba ma nassin ayoyi na Al-Qur'ani. Saboda haka shi yasa malamin ya ce, "Fas-sahihu anna zawil arhami warisuna." Illa dai akwai ka'ida me ka'idar gado na zawil arhami lakinnahum la yarisuna illa bi sharti alla yujada sahibu fardin wala asibin ka'idar gado ta zawil arham kar a samu ashabul furud idan aka ce akwai wani mutum wanda alqur'ani ya ce zai samu rabo to dangi baya shigowa idan aka rasa ashabul furud ko ko an gama rabo abinda ya saura al'asaba suke dauka to sai zama mutun ya mutu babu ashabul furudi babu al'asaba to sai a nemo zawil arhami yaya ake bada gado ma zawil arham shine muka yi magana akan mataki hudu ana fara duba kasan shi sannan saman shi sannan reshen sa sannan ta wajen baffanni da kawunnai idan akwai kasan shi to saman shi bai gado idan akwai saman shi to rassan sa ba su gado kaman ƴaƴan yayu da ƴaƴan kanne ba za su yi gado ba idan yana da jikoki ko yana da kakanni idan babu su to sai a koma ƴaƴan baffannin sa suna iya gado kaga duk waɗannan suna cikin zawil arhami so waɗannan matakai guda hudu su ake la'akari da su dan a dace da bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah yake cewa Al-khalu warisu man la warisa lahu kawu yana gado mutumin da bashi da mai gado idan aka ce wanda bashi da mai gado babu cikin ashabul furud babu cikin al-asaba amma idan akwai a cikin ashabul furud ba za a ce la warisa lahu ba so duk sa'ilin da aka ce la warisa lahu ya nuna cewa yana cikin zawil arham idan aka ce babu mai gado ta sashin ashabul furud ta sashin al-asaba to kawu ya samu gado والخال ليس له شيء وليس هلك هالك عن بنت وابن عم بعيد جدا لا يتفق معها الا في الاب العاشر وان خاله للبنت النصف فرضا والباقي لابن العم النازل وان يكي بعد مثالي تا اندا واتو اذا اكا رسا اصحاب الفرب اكا رسا الاصبا تو دولني انا لاكري دا ودان نسسا غدا حدو دا ني بيان سو اكاي اذا يا زمان تو اكاي اكاي jikoki to wadannan jikoki su za a fara gabatarwa idan babu sai a dubi saman shi idan babu sai a dubi rassan sa sune ƴaƴan yayu da ƴaƴan kannai idan babu sai a koma ƴaƴan baffanni da ƴaƴan kawunnai so ana la'akari da wadannan sassa matakai daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da fadan sa daidai ya ba mu ladan wannan majalisi kuma Allah ya gafarta mana kuskuren sa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.